to fa da zafinta a jiya mun kawo muku bidiyo na cewa kasar Isra'ila ta yi alƙawarin sai ta kwace gaba ɗaya yankin da ya rage a yankin Palestine kenan. A bidiyon ma a kwanakin baya mun faɗa muku cewa Isra'ila a lokacin ta mamaye kaso sama da 88 na kasar Palestine a cikin 100 kenan. To yanzu haka a yau kasar Palestine wato firaministan kasar Isra'ila ya tabbatar da cewa sai ya kammala aikin da ya kammala na kwace gaba ɗaya yankin Palestine. Sannan kuma a wannan farmaki da take kaiwa zuwa kasar Palestine a yau ne wani mummunan hari da kasar Isra'il da kai ya kashe jami'an Al Jazeera mutum 5 har lahira, sai mu ci Allah ya su Allah ya musu rahama. Kasar Niger ta gano gawawwakin wasu mutane irin kasashen Libya haka da sauransu mutum 15 wanda a cikin Sahara, wanda bincike ya tabbatar da cewa wannan mutanen kishirwa ce ta kashe su. Sannan tsohon janar na soji na kasar Isra'il ya ce tabbas Benjamin Netanyahu iya so ya tura sojojin Isra'ila ne zuwa kaburburansu. Tabbas ya ce wannan yaƙi da suke a Palestine abu ne mai matuƙar hatsari. Sannan kuma gwamnatin ƙasar Mali ta kama sojoji guda 20 da yunkurin juyin mulki da ba a yi nasara ba. Kuma dakarun Nigeria sun kashe 'yan bindiga sama da 100 a jihar Zamfara. Muna sara muku Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a ƙasar mu. Sannan kuma ƙasar Iran ta kama wani injiniya, wani ƙwararren injiniyan nukiliya wanda yake da PhD akan technology, akan kimiyya haɗa nukiliya da sa hannu gurin leƙen asiri a ƙasar Iran, wanda wanda bincike ya tabbatar da cewa shine wanda ya bada sirrin ƙasar Iran a game da nukiliya, wanda har aka kashe wannan ƙwararren nukiliya a lokacin da ana yaƙi tsakanin Iran da kuma Isra'ila, wanda ta gano cewa ya tura wannan bayanai ne ta ƙarƙashin cryptocurrencies. A nan aka yi transaction, aka biya shi, kuma ta nan ya tura bayanan saboda ɓanda sawu, amma duk da haka an riga da an gano shi. Ibrahim Traoré, shugaban ƙasar Burkina Faso wanda ya kwasa a mulkin soja, ya ce yau ya ambata cewa ya riga ya biya duk wani bashi da ake bin ƙasar Burkina Faso. Sannan kuma bugu da ƙari iya ta musu aiki babu ji babu gani. Sannan kuma a gen duka da ƙari ya siyo motoci na yaƙi ya ba wa sojojin ƙasar domin su ba wa ƙasar su kariya. Sannan kuma ƙasar Faransa wato Paris, Macron shugaban ƙasar Faransa ya tabbatar da cewa sun daina ba wa jiragen ƙasar Isra'il damar yin jigila ƙasar su, kuma sun daina ba su working visa saboda wannan yaƙi da suke yi ya karya dokokin duniya. Sannan kuma Macron ya ƙara tabbatar da cewa zai goya wa ƙasashen duniya baya domin a kawo ƙarshen 'yan ta'adda. 'Yan ta'adda anan wanda yake nufi shine Benjamin Netanyahu.